Shirya mumu Allah ya saka muku da alheri president Saidu Albada tsarin da kuka yi na tarben nan kun sa mata baya kun boye su da ruhuna ba a gan su ba da muka zo har ma babbar tasu madam Hadiza Yakuba tayi mamaki kuma ta ce ina matan suke alhali ga sunan tubarkalla da yawa suke amma ba a gan su ba nan gaba Saidu ku sake tsari ku mai da mutane inda za a gane su domin kowa ya shaida irin goyon bayan da kuka kawo amma duk da haka tubarkalla Allah ya muku albarka Allah ya ma wannan tsarin naku albarka mun zo muku da rana yanzu kuma kaka ta shiga rana ta fara yin tsanani amma bai hana ba kun bar aikin gona kun zo don ku tarbe mu don ku nuna mu kuna goyon bayan mu don ku nuna mu kuna kamnan jami'a fende tarayya kuma ku shirari jawabin da muka zo muku da shi jawabin namu shine godiya saboda ina alherin da kuka saba ma jami'a fende tarayya a wannan komenta su kukuta PNDS godiya da ƙuri'u masu albarka da muka samu a zabe da ya gabata na 2016 cikin lokaci inda an samu an matsala wanda kowa yayi magana akai amma yanzu kowa ya lura da inda gaskiya take kuma kowa hankalin shi ya komo mishi mun yi imani za ku bi hanyar gaskiya ku rabu da abin da ba zai yi tasiri ba jama'a na zo nan domin haka nan ne mu muka saba yi haka nan ne jam'iyyar mu ta gada tun zamanin President Isufu Muhammadu shike jagoran jami'an PNDS tarayya mu ba mu saba ba da mu tsaya gida mu yi kwance kuma mu ce muna da masu goyon bayan mu mu aika musu mutane su yi magana da sunan mu abinda Isufu ya saba yi shike taka ya zo duk inda magoya bayan jami'an tarayya suke na san kuma ya sha zawa nan garin su kukutan ko ba haka nan ne ba kuma kun san a cikin yan siyasa masu matsayin shi ko ma wanda ba su kai shi ba
masu sa'anushi ba su da yawa wanda suka saba zuwa su kukutan shine yahi kowane shugaban jam'iyya zuwa wurin talaka domin in baka san mutane ba ba za ka san matsalolin su ba kuma eh Allah ya baka sa'a ka hau mulki baka san wurin yake balantana ka san menene ya kamata a mishi wannan tarbiyyar tamu ita ce har kullum za ta tilasta mu mu zo mu gan jama'a inda suke yau ko gashi nan ranan farkon da Allah ya kawo ni su kukutan na san garin na san zaman garin kuma na san irin bukatu da kuke da su mun shirari wakilanku mun yi taro tare da su tun kafin mu zo kuma za mu dauke alƙawalla ina wanda za mu cika gobe da yardan Allah in har muka samu sa'a mu jagora wannan kasar na ce muku da yake president Izugu yana zagaya karakara yana zuwa inda mutane suke ya san duk matsalolin da kuke fuskanta kuma shekara tokos da rabe da yi mulki alhamdulillah an yi aiki daidai gulgudo babban matsala da ta cima kasan mutuwa a ƙoriya ita ce matsalan ƙarancin tsaro cikin wannan lokacin na inda a kewayen Niger akwai ƙasashe yawa masu fuskantar ta'addanci wannan ta'addancin bai tsaya ƙasashen na ba yana shigowa ƙasashenmu mun san irin barazana da kuke fama da ita a wannan yanki kuma insha Allah muna nan tsaye shugaban ƙasa yana nan tsaye don ya magance ba wannan matsalan kuma alhamdulillah muna samun sakamako daidai gulgudu jiya na ce ma mutanen dogon iriya shugaban ƙasa ya ba mu umarni mu kafa escadron na garde national wanda zai kula da yankin nan na arewa nan su kukutan mun san da kuma kuna shaidan aika-aika lokaci zuwa lokaci kuma mun san fargaba da take game da irin abubuwan da suke wakana ba ni ce muku har mun rigaye mun ɗauki mataki wanda ina iya muku albishir a kai amma da yake mun san matsalar ku insha Allah za mu magance mata da president yake neman iko a 2011 ya lura da cewa a karkaran nan akwai ƙarancin wutan lantarki kuma shi ma mun yi aiki daidai gulgudu ko nan garin ma ina shi mu ne muka kawo lantarki mun kawo shi dogon iriya mun kawo shi sauran wurare amma mun san da har yanzu da sauran bukata kuma da yardan Allah za mu biya mun san da akwai matsalan hanyoyi babban matsala a yankin nan na arewa ita ce ta hanya mai tasowa daga dogon dutse ta Sheba Garwa wannan alƙawalin shugaba Isufu ya yi shi da babbar murya kuma bai manta da shi ba sai dai kamar yadda ya saba dambun ya yi yawa bai jin mai yau tubarkalla mun samu kuɗi na yin hanya tsakanin Loga da dogon dutse an samu kuɗi na yin hanya mai tasowa daga dogon dutse ta Jekonni mun samu kuɗin da za a yi hanya mai tasowa daga Tawa ta je Arlit mai tasowa daga Zandar ta je Agades wannan lalle ya tabbata kuma kuɗaɗe biya ne aka sa ciki amma duk da haka president bai fidda tsammani kuma bai fasa ba da samo kuɗaɗen da za a gina muku hanyar nan taku wanda ku ita ce kuka sani kuma ita ce ya muku alƙawari a kai kafin ya ƙare wa'adin mulkin nashi wannan insha Allah in Allah ya taimaka mishi zai zo
ya aza wannan za a yi addu'a fara wannan hanya in kuma bai yi ba in kuma bai yi ba tanaiwa ba zai yi ba duk da niyyar tashi kuma duk da kokowa da yake yi a samu wannan hanyar in hakan bai tabbata ba insha Allah za mu kusanto abun namu kuma ba za mu fasa ba da wannan niyyar zance hanya albishirin da za ni baku shine hanya da muka bi wanda ta lalace yanzu tsakanin bagaji da nan za a sake ta insha Allah nan kusa Bermin Bente!